ويوني دوني أتاي من زابي سوية يمر يمتا سانيا كنتي مي سورا روك ركمنتا أبايا نيشري زنكو ما بوتي أشي أشي دا قدرا أننغبانا غتكينا كاميلو يمدسنا غتكينا Lemon fito yawo a motar mama mun kauce restaurant din cikin mu mai mama isar muke nan Abdul ya hango ti magawar Maryama makaranta muka saba da ita ita ma ta san mu muka fito daga mota muka je gunta tana mamaki kalma ta farko da na furta ti mai ina ka warke na ta so daga boci na zo Kano domin ka warke amma har yau ban ganta ba fatin maki min na agaji ta ce min Kamil saurara ka kwanta da hankalinka Maryam sun tashi ne a gidan da suke tana kewarka yanzu kuma ta yi tafiya kullum maganar ta kanka ta ce garin Kaduna ziyara ne a wurin antin Abban ta yayi alƙawar zai mata aure da ɗan uwanta har ya ce ta bar kula kowa ya kwace duk sofin layinta kullum tana yawan cewa burinta ka zama angwanta ya san ta baka tare shi ne ya sa har suka gaura Fatima ta ce min ai gobe Maryam za ta dawo daga can garin Kaduna ita kadai ce za ta dawo sai na ce mata to ko za ki dan ban sabon nan banta zan so na ji muryanta domin sanyin zuciyata nan take na karfi sabon nan ban Maryam agun kawarta ita ma na ce ta bani na ta har ma adireshin ta har adireshin inda Maryam suka koma duk ta bani a take na kira nan ban amma ba a dagawa farin ciki ya lullube ni ji nake kamar ba ni ba mun yi mun kwana da Fatima gidan su mun ce ba ma ki zuwa ba daga nan muka koma gida ko restaurant ban mu tsaya ba me sar mu gida ina kiran nan ban amma ba dagawa washe gari da asuba ne na dan waya na kira nan banta kawai sai gashi ta daga ta yi sallama da zumuryanta jin hakan ya sa wai ya fara sauka kan fuskata na kasa yin magana tambaya take wai wane ne na musa mata sallama na kira sunan ta ina hawaye ta dan yi shiru jim kadan ta fara shisheka da hawaye ta ce min Kamil mai sona na san ka na raye dan Allah ka zo ka taimaka min in ba kai zan yi matsewa na ce mata karki da mu Maryam tabbas ba za mu rabe ba na zo ni garin Kano neman ki amma ban dace ba na haɗi da Fatima ta faɗa min komai ba ta bore ba ta faɗa min yau za ki dawo garin Kano ba da wai ba Maryam ta ce haka ne yau tana hanyar dawo Burin ta mu gana shine kawai in ta yi isowa in ta iso za ta kira ni a waya na shiryawa akwai maganganu da yawa da za ta min ba boyewa na yi mata fatan alkhairi da fatan a sauka lafiya na tashi na tada Abdul da ni da shi duk muka shirya muka zauna muna jira in ta iso Kano za ta min waya farin ciki duk muke yi fuska zuci baya koya a gida sai tsalle tsalle nake na kasa zama wuri daya mamaki da dokin ganin Maryam yasa nake ta dariya sai labari nake ba wa kowa Maryam tana hanya ba zan iya misalta yanda nake jin daɗi a zuciya ba har zuwa karfe ɗayan rana muna jira sai ga kiranta na amsa wayar da sallama sai na ji muryar wani ya amsa ya ce min sun duba kira ne na karshe cikin wayarta na zo a asibiti domin sun yi hatsarin mota mai shi ya sanyi da raina Kamil Yamdas ni kam na ga ta kaina wayo ne duniya ta